Amina, ga Aisha nan na kawo za ta ci gaba da zama a cikin wannan gidan. Za ta ci gaba da yi min abinci, za kuma ta ci gaba da gyaran gida. Tana share duk abin da ya kamata da tsaftace wuraren da ya kamata a tsaftace. Magana nake kin yi banza da ni. Dan Allah malam kunne ne yake ji ko fuska. Dole sai na kalle ka, ai kunne ne yake jin magana. Dan haka za ta zauna a wannan gidan. Za ta ci gaba da yi mana ayyukan da ya kamata ta yi. Kwarai kuwa, ai kan wata ka ta yi kama da yan aiki. Za ta yi kalansu ko in ce ta masaje da su. Gaskiya ne. Za ta iya yin aiki ko a gidan nan. Haba an ta Amina. Kake magana. Raba da ita. Ke! Rufe mun baki. Wanki nake aure ko ke nake aure? Ke a gidan nan muna da rules. Bari in gaya miki. Yawwa. Wai me kike gaya min ne haka ne? Wannan wani irin magana ne wannan? Wannan ba kanwata ce. Uwar mu ɗaya ko uban mu ɗaya. Saboda a gaban kanwa ka zaka nuna kai ka isa da gidanka? Tashi ki Hausa. To wallahi ni baka isa da ni ba. Yawwa. Kin ce da gidan. Aisha. Na'am, yaya. Tashi ki shiga. Zan zo ina miki inda zaki zauna. Kai barin ga maka. Wallahi idan baka janye maganan auren nan ba. Duk mutanen dole sai sun daina kallon mutuncinka. Duk sai na zubar da mutuncinka. Ga ma mutuncin nawa ya saura? Ai wallahi yanzu masu horo zan barar da su wanda suka rage. Ai ko gaban waye sai na maka rashin mutunci. Wai ban gane ba, me kike nufi? Ko kina nufin kan wata ma zan neme ta? Kan wata wacce muke uwa uba daya, ita ma kina nufin zan neme ta ne? Ha? To ai to na kana ce wani kaza ita ma wai ta mai da mun magana. Baka ga mutum da gidan yake ba? Kuma ko mutum da gidan yake ba? You have a problem. Kai ta mani da jin da konka. Ka ci gaba zama gida. Wallahi dariya ma kake bani. Ai da abin zaka ga ka dauko shi wai kai tare ka dauko to ina ma da ba kai na take zaune. Ai ba kai da take zaune ba ta zo gidan ta ita mana aiki kawai. Kai kuma rashin mutunci yazo kanka in tafka maka shi. Din ni ba zan ji kunyanta ba. Yawwa. Kawo ma na musu balle ita. Soya ba. Amma ba ki kai gurin da ya nuna min ba. Allah zai rufa asiri. Rufa asiri. Amin. Ai na ga yana son ki. Tab amma fa matar shi ba ta da mutunci. Wallahi haka ake ta faɗa a gari. Matan shi ba ta da mutunci kuma. Shi yasa fa nake ta gaya masa fa ya gaya mata tun wuri da na zuciyarta kafin lokacin ya yi. Kai kina da labari ma kenan. Wallahi kishiyoyin yanzu za ta yi ba abin da za ta yi. Ba abin da ta isa ta yi. Ni fa tsoro nake ji. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Nan ne gidan su Rukayya? Nan ne. Nan ne. Kuma wace ce Rukayya a ciki? Ni ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke ce Rukayya? Sai kuma wace? Ni Amina ce matan Dr. Kabir. Ai daga kin gani ba sai kin tambaya ba. Ni ce mace daya tamkar mata hudu. Bari in ga miki. Ƙarya kike. Ke ce zaki bi mijina? Wallahi ƙarya kike mijina ya soki. Mijina ma ya fi ma karfin ki. In ma ban da shi, in ban da shashasha ne ma shi, me ma zai kula ki? Ai ko a hanya in ya ganki ya kamata ya kaure fuskarsa saboda bai ga mace ba. Ai yana ba bambancin ki ma da namiji. Wallahi sun mata Allah ban ga bambancin ki ma da namiji ba. Da yake shi bai san me yake ba. Yo ke kina tunanin za ka haɗa kanki da ni ne? Kina tunanin haka ne? To mijina ya fi karfin ki wallahi. Wallahi mijina ya fi karfin ki. Na zo ne miki last warning. Kada ki sake kula mijina. Idan kika sake kula mijina duk abin da ya biyo baya. Haka ya gani ya ce yana so. Ƙarya kike. Kika mara? Wai an mare ki da. Me ta miki da zaki mare ta? An mare ta. Me yasa ba ka fara miji? Ai me yasa ba ka fara aure shi ko da shi? Me yasa? Wallahi tallahi wannan harkar ba za ta taɓa yiwuwa ba. Auren ma an fasa ba za a yi. Tunda haka abin ya zama. Malam din zai dawo ya zo ya same ni. Wannan auren kawai yadda ya kullata ya zo ya warware. Dan ba zai yiwu ba aure da cin mutunci da wulaƙanci. Mace ta fi ƙarfin mijinta sannan ɗauki 'yata in kai gida?
na san abin da za a je a yi, a je a lahanta min ita a banza har cikin gida a shigo a dake mu kai. Ai dukan mu aka zo aka yi. In ba dan Allah ya sa mu ma da ƙwarin mu ba ya ake ganin al'amarin zai zama. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Yaya? Wallahi yanda ta zo ta mun rashin mutunci a cikin gida wallahi sai na rama ni ma har gida zan je in same ta wallahi za mu je mu rama. Ke wannan auren fa an fasa shi ba za a yi shi ba. An fasa auren nan kar ma ki bata lokacin ki je wani guri. Ki yi hakuri umma ba zan iya rabuwa da Kabir ba. Iye? Ina son Kabir umma. Ki yi hakuri. Da kyau 'ya'yan zamani. Ai gara dai ki min haka ki nuna min cewa miji ya fi uwa. Ina nan ina ta balo koko ko kina son mijinki. Yayi kyau. Ba wannan zance. Ku ce ki koma daki ki. Umma dan Allah ki yi haƙuri. Ki bar su a yi auren dan Allah da Annabi tunda dai suna son junansu. Dan Allah ki yi haƙuri. Suna son junansu ko? 'Ya'yan zamani. Yayi daidai. Kara ku nuna min cewa miji ya fi uwa. Haka yana da kyau ku wuce ku je ku zauna. Wuce kafin raina ya ɓaci bari in gaya muku ku wuce ku je ku zauna ba inda za ku je. Malam ma ya zo ya warware auren nan an fasa ba za a yi ba. Tunda tun farko ai na gaya masa ba zai yiwu ba ya ce zai yiwu. Ke kuma ki zo ki ce min wani kina son Dr. Kabir ko? Yayi kyau. Gara ku nuna min nan da Dr. Kabir ne gaskiya a haƙura da shi. Wallahi ba zai yiwu ba. Ban gane abin da kike faɗa ba. Baka ga matarsa inda ta zo cikin gidan nan ta yi mana cin mutunci ba. Baka ga abin da ta yi hadda kokawa. Wai ita za a auri mijinta. Gaskiya malami dai in son samu ne a haƙura da auren yarinyar nan da Dr. Kabir. Saurara ki. Duk wa'annan maganganun da kike ban gane musu. Ba za ki mai da ni mutum banza ba. Ba za ki mai da ni dattijan banza unguwa ba. Ban yi kama da mutumin da za a sa ranar auren yarsa sannan a daga ba. Wannan aure babu abin da zai hana shi. Wannan aure babu abin da zai hana shi. Babu gudu babu ja da baya. Kawai wannan abin da ya faru wani abu ne na kudu tsokulu irin na mata da kuma kishi. Ke yanzu ke ba za ki yi wa yarki tunanin alheri da fatan alheri ta je gidan mijinta ta zauna lafiya ba. Har sai wannan magana a zo a gaya miki dauke take zauna akan ta. Ni ba na kan wannan magana. Babu abin da zai hana a yi wannan aure wallahi sai in mutuwa ne. Dan dai baka gidan nan ne baka ga abin da ta yi ba. Na tabbatar da kana gidan nan ta zo ta yi abin da ta yi. Kai ma irin hukuncin da zaka yanke ke. Ba zan yanke wannan hukuncin ko ban ga abin da ta yi ba. Abin da take yi. Ban yarda da shi ba ba ai ba. Saboda haka ba za ki samu abin da kike so ba. Wannan magana aure babu fashi sai an yi ta. To ai shi ke. Ya kike da wannan. Amma dai ni dai in so samu ne gaskiya ka duba wannan. Sweetheart, na dawo. Sweetheart?
son jin wannan kalma daga bakinka. Kai sai ka bari an tozarta ni, an wulakanta ni, an ci min mutunci, zaka zo kana min dadin baki. Sweetheart, me ne faru kuma me ne miki na dawo ina murnar na da ka aiki. Yanzu dan samu dan kama miki wani abin da zai kamata. Me faru? Wannan tsinanniyar nan, gantalalliyar nan, wahalalliyar nan da kake bi. Na ji in mata wani a gidansu, suka tare ƴan uwanta suka min duka saboda ka dore mata gindi. Suka miki duka? Waye kuwa? Sweetheart, me kake gidan su kuma? Me kake gidan su rikaya? Ayyo, very lucky ma da basu karya miki kafa ba. Haka kace? To ai bai kamata ba. Kan me zaki je gidansu? Haka kace mu? To ai bai kamata ki je gidan ba. To shikenan. Ba komai. Shikenan ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Kinji ko? Faranta yake ki. Dan Allah ba. Wayo Allah. Suta sanu da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah mu je asibiti. Suta wallahi ban sani ba. Da Allah kai haƙuri. Mu je asibiti. No. Just a common person spoke. A common person spoke. Dan Allah ne. To, fara treatment. Wai sai yanka naka. Garin yaya ka ji ciwo haka? Ai, da ta sani kai rika bari fa. It's an accident. Kuma a gida. In ban da Ubangiji Allah ya taimake ni sarauniyar mata, kimbiyar mata, tauraruwar rayuwa tana wajen. Da ina ganin abun masu ya faka. Wallahi. Hajiya Amina, ai ban san me yake bata mata rai ba tunda ta shigo. Yanzu ina ganin ita da ta sa ba zama zan yi ba. I have to go back to home. Dan samu dan hutu. Kabiru, ciwon ka yayi zurfi sosai. Dole sai ka kula da shi. Na gani lokacin da kake dinki. Na gani. Wannan alluran da kaman guda biyu ai za su bani za su sa ko na tetanus ko kuma wani problems da yake cikin wajen zai yi abu. Zan sha magunan amma kuma na san magunan da zan yi amfani da su na koma gida. To Allah ya sauke. mu je ko? Yanzu ranki dai tauraruwan mata. Yanzu nan za mu koma gida ma gidan ma zan je in koma zauna gaba daya. Da sani sai mun yi waya. To shi ke. Madalla. Ranki dai mu je. Mu je. Sai an jima ko? Kabiru, kana cikin tashin hankali. Allah ka ji wani zai daina a hankali. Ko wani dan karamin accident. Ka faɗi gaskiya? Wallahi ka faɗi gaskiya. Rana ta ma take. Kamar dai na sashi a wadda duk zargi na take. Da stress ɗai. Bayan wannan ma wata zai karo ni.